Allah ka raba mu da munafiki, munafiki mai baki biyu, ɗaya na cin abinci, ɗaya na gulma. Saboda munafiki yana da hatsari a rayuwa. Mutum ya dinga kallon kansa a matsayin na kwarai, alhali kuma ba haka bane ba. Halayensa ba masu kyau bane ba. Idan kana son ka gane kai munafiki ne ko kuma mumini ne, ka saurari wa'annan abubuwa. Idan mutum ya rike gaskiya, cika alkawari, rike amana, ka gyara zuciyarka da niyyarka domin Allah, to kai ba munafiki bane ba. Idan ka ga mutum yana ƙarya, yana cin amana, yana saba alkawari, yana wuce gona da iri, to abin da zan ce ma, ba a hada nama da kanwa.